Kace ta yi yaji. Albasa. Ƙara lansa kan inda ne? Duka kurman sun ne. Kana ji ba? Ai ina gaya ma, ina samun kuɗi Maroko zan mai da kai. Yasin. Saboda a can akwai 'yan China wanda suke zuwa ka dinka dafa musu indomi. Wallahi akwai wani park ɗinsu a can ana ce musu bungalow. Yau. Dakata. Ina zuwa kuma? Kuɗi na fa? Musha. Ya ne? Yaya kaman kake so ka zubar min da mutunci da kima ta da daraja ta a cikin mutane? Fi sabilillahi. Ai kima ɗaya na sani, kiman kuɗi kawai. Ni fa ku haɗa ido da kai bani so ne saboda yau ba mutunci kuɗin kawai alaji. Ke? Ina zuwa. Ke kona. Dini kake ko? Da ka gani a nan. 6,000. 6,000. 6,000? Haka ma da rage. Saboda wancan ranar da ka zo ka gwada mun baka da kuɗi kaza na barka ka dawo daga tafiya. Ba ta lissafi. To kana ji? Ka san yaya za a yi? Ka yi haƙuri. Wallahi saura kaɗan ne ya rage. Za ta ragargaje. Tana ragargajewa double payment ma zan maka. Allah double payment da magana. Kai baba to kalla. Kai wow. Me ka gani? Me wanga din? Amma ka iya rubuta bashi ai amma baka iya karanta kuɗi ba ko? Naira 200,000 ne shigo account ɗina yanzu nan. 200,000. Gashi nan kana gani? Ina ce maka ka yi haƙuri in ta fashe zan sallame ka zan ma double payment. Nayi. Wallahi na haƙuri. Wallahi. Kuɗi ya zo ka. Hello? Dandino ya kake? Ya ne? Lafiya ƙalau da fatan kaga credit alert ina da na tura ma. Okay. Allah sarki to wanne ne ɗaya credit alert naki saboda kin san kuɗaɗe da yawa sun shigo account ɗina akwai na 10 million akwai na 10 million akwai na 5 million sai kuma wani wanda na ɗan gani karami shine na kamar ko 200,000 ne ko ya ne dai ban gane ba. Sosai ba sha. So na wana 200 ne na tura my gift din birthday. Okay. Wala to ke ga ko kin ci sa'a saboda dama duk zagawowar shekara ta nakan je gidan marayu yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu. Shi yasa nake son ka saboda kana da tausayi wallahi. Allah kara mana tausayi da imani a zuciyoyinmu. Yanzu haka ko da yake nan ya zama gidan marayu kenan. Ya haka na so irin a ce maka ni dan gidan gwamna ne ko kuma irin a ce ma ni dan gidan irin hamshakin mai kuɗi ko kuma irin stalkon haka ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai. In ta fashe ba magana. Ka tare crypto amma ta kirfkewa. Daga gida ne. Kullum mining, kullum waya a hannunka mining. Allah ubangiji ya amsa addu'a mu Allah sa ta fashe. Yaya, dama tunda ka gama karatunka me dai hana ba za ka cika aikin ɗan sanda. Ke da Allah ta. Saratu.
Wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani. Yanzu ke nana in ban da abinki ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samar wanda me suka ci ma balle su baki. Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni? An samu kaya fa. A da Allah ka bari. Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau. Wow. Komai da ka sani akwai sa ƙasa. Ina da sharuɗoɗi akan kaya. Ni kuwa na sani. Kuma ka san ni akan kaya na ba inda kirki ba da mutunci. Na masa bayani. Suna ciki. An dauke ka sai ni. Suna ciki ba Allah ya kiyaye mu. So now na 200 ne na tura my gift din birthday. Okay. Wala to sai ga kuwa kin ci sa'a saboda dama duk zagawowar shekara ta nakan je gidan marayu yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu. Shi yasa nake son ka san. Ba wanda ya kai wancan. Na tsane shi. Me yasa? Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kansa. Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.